Dalilin da yasa kai burinka kullum mu zo gindin bishiyar kuka mu zauna. Kuma wannan ban matattara ce ta makarai. Ga magariba ta kawo kai. Makarai? Makarai kake magana? Kai ma makarai ne. To kai tsoron makarai kake, tsoron Allah za ka ji. Kai matsala ta da kai tauhidin Hausawa. Yanzu dan Allah ma dawo mu a gindin bishiyar kuka. Sa'adu. Aljani. Ba abun tsoro bane. Allah ne abun tsoro. Ni aljani Allah na tuba. Ni ina tsoron aljani. Dai da kwazar ina tsoron wani aljani. Ka san tsoron aljani. To ni tun ina yaro nake kwana a gindin kukan nan. Anan ban taba samun wani matsala ba. Kuma aljanin me? Ni gaskiya tunda kaga an ce mun abin sa koyarwa ta addini goshin magariba ka zo nan gurin ni na tafi. Kai aljani kake tsoro? Ni na tafi. Ka ji wa abokina wai aljani yake tsoro. Wannan ba gidaje ne. Kai mun banda ba gidaje wai ka ce wa kana tsoron aljani? Kai tsoron Allah mana. Aljani wani abun tsoro ne. Yanzu aljanu ma ya zama ɗaya da su. Ni yanzu aljani ma na ganyi ma ido na idansa ba yana gatsa yi ba.